A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Fatattaka na jarumi Shahrukh Khan. Fatattaka babban fim ne wanda yake da kyau sosai. Duk wanda yake buƙatan kallon wannan shiri mai suna Fatattaka ya biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Wasu mutane da su shigo bidiyon mu sai ya ce ai wannan ba fim ɗin bane, ko su ce wani dan karamin bidiyo muka gani. No, ba haka bane. Ka jira za a nuna maka yadda za ka kalli wannan fim mai suna Fatattaka. Fim ne na musamman wanda aka dade ana tallansa. Idan kuma kana buƙatar kallonsa, mu shiga YouTube mu kamar haka sai mu nuna maka yadda za ka je ka kalli wannan fim. Kafin nan kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke ɗora fina-finan Indiya Hausa sababbi wayanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Idan ka shigo wannan tsarin namu na group wanda ake biyan kuɗi, za ka iya samun fina-finan Indiya Hausa sababbi kowane lokaci. Kowane yammaci muna ɗora sababbin fim guda biyu a cikin wannan group namu na WhatsApp. Kuma fina-finai ne na musamman kowane hassara. Akwai shi na Sultan da na kuma Algaita da yake su ne ma manyan masu hassara. Za ka iya kallon fim kai tsaye ba tare da ka kalli wannan bidiyon ba, kuma ba tare da ka sa passport ba. Ka gane? Idan kuma kana buƙatar shiga wannan tsarin namu na biyan kuɗi, za ka ɗauki wannan lambar waya ta mu ta WhatsApp sai ka ce kana buƙatar shiga tsarin nan na biyan kuɗi. Ko kuma idan kana buƙatar wani fim haka, shi ma idan ka tura kuɗinka za mu tura maka wannan fim da kake so, ko wanda ka ga tallansa ko wanda ka ga postansa. Yanzu kuma idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna Fatattaka, mu shiga cikin YouTube ɗinmu kamar haka. Fatattaka fim ne na musamman. Idan kana buƙatar kallonsa, yawa a nan za ka gani an rubuta subscribe ko yes abone, ya danganta da yanayin wayarka. Za ka danna mana subscribe saboda ka dinga samun bidiyo mu kowane lokaci. Sai ka danna mana liking a nan saboda zai kara mana kwarin gwiwa da za mu sake kawo muku wani sabon bidiyo. Abu na musamman ko in ce dai dole sai ka yi za ka iya kallon wannan fim shine wannan. Wannan gun za ka ɗan taba, wannan ya danganta da yanayin YouTube ɗinka. Wannan ɗan ƙaramin dugun nan da kake gani za ka ɗan taba shi da hannu kamar haka, sai ka gani wannan bulon rubutu ya bayyana, shine link ɗin fim. Kana dangwala wannan shine za ka je ka kalle shi. Idan kuma kana so ka yi downloading, za ka iya sauke shi a wayarka, za ka kalle shi lokacin da kake so. Muna tallata ma group namu na WhatsApp. Idan kuma kana buƙatar shiga, sai ka ɗauki wannan lambar mu an taya ka a cikin wannan group, ko na WhatsApp ko na Telegram, duka akwai insha Allah za ka iya samu. Wannan kuma su ne fina-finan da muka ɗora a cikin wannan YouTube ɗin. Kowane lokaci muna ɗora ne fim ne na musamman insha Allah. Dukkan su fina-finai ne wanda suke da kyau sosai insha Allah. Sai mun sake saduwa a cikin wani bidiyo.